in ya zame. Baya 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 mata haba. Baya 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 mata haka. Gana mai awalin nan mai wakar nan ya zo zai haka. Baya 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 mata haka. Ina mata ku rausaya ku warwasa ku takun haka. Baya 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 mata haka. Ku jijjige ku raida ya ku jujjuya ku takun sama. Baya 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 mata haka. Daga amarya ga ango na da shi ma dai na san ya san haka. Baya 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 mata haka. Baya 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 mata haka. Na yabe ku na faɗe ku mata ta kunnan kun iya. Baya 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 mata haka. Manyan mata sai ku yi haka kun so kuma ku yi haka. Baya baya